Assalamu alaikum ɗalibi ɗaliba ko kuma ce ɗalibai ya danganci wa ke kallo da sauraro na a daidai wannan lokaci. Barka da warhaka, kuma ina sake godiya saboda kasancewan ka ku a nan domin koyo. To a wannan darasin za mu yi magana ne akan shafar kuruwan fenti. To mai koyo ka iya cewa me ke faruwa? Shafa kuruwan fentin nan kaman shine ake kira formatting, wanda idan na fara bayani za mu gane filla-filla, saboda haka bari mu je zuwa. To idan muka dubi ita shafin namu yau da gobe, za mu ga an ce shafi na ɗaya, sai muka gangaro ƙasa nan aka ce shafi na biyu, nan kuma shafi na uku. To abin da ke faruwa shine shi wannan kan maganan da ke raba tsakanin rubutu da rubutu, za mu iya ɗaukan halayen wannan mu saka akan wannan. Ma'ana yanzu kamar da shafi na biyu yake, idan muka zo muka danna nan, kada mu manta cewa fa waɗannan abubuwan an ba da wasu style ne wanda za mu iya amfani da su kawai don ya sauwaƙe mana aiki. Misali idan na zaɓi wannan, kaga yanda ya kankance zama. Idan muka yi haka, kaga shafi na biyu. Idan muka yi haka, to ba wani abun ba da tsoro ba ne. Kamar yadda na faɗa, ba wuya da zaran kana kunna ita kunshin na'urar za ta iya ma barazanan cewa abun fa da wahala. To fa duk girman waɗannan abubuwan amfanin su kenan. To idan na zo kuwa na gangara ƙasa, wato akwai sauran wanda suke nan a ɓoye da baka iya ganin su, wanda sauran da su launi, girma da dai sauransu. To misali idan na zaɓi wannan kuma na ga shi nake so, sannan kuma sai nake so a mata kwanciyar magirbi, to kaga yadda ya kasance a nan ni na ga ya fi kyau. To kaga idan na ce zan shafawa wannan na ɗaya da na biyu, doguwar aiki ne. Saboda haka kamar yadda wannan take yanzu haka, sai mu gangaro nan za ka ga an sa formatting painter. To da zaran mun zaɓa, to muna zuwa fa kusa da wani shafin, wato paragraph, za ka ga ya to da wata 'yar burushi da ke tafiya tare da ita. To da zaran na matso nan kusa, ina shafa wannan abin gabaki ɗaya, to halin da aka samu shi na shafi na biyu zai shafi na ɗaya. To kaga ina sakewa ya zama yadda take a yanzu haka. Idan gangaro ƙasa nan, shi ma haka yadda wannan yake. Idan na shafa wannan, na zo na kwafa a nan, to ina gangarowa nan, shi ma idan na shafa mar wannan fentin, to shi ma ya kasance da wannan halin kenan. To amfanin wannan aikin kenan da nake cewa shafa kuruwan fenti wa ita aikin. To wannan takaitacciyar darasi ne, sai mu kasance a darasi na gaba domin mu ci gaba da koyon wannan kunshin ta Microsoft Word Hausa. Na gode.